malaman da suka kore wannan hadisin cewa bai inganta ba akwai wanda ya faɗi abin da ka faɗa? to cewa annabi ba a haife shi da kaciya ba kuma sai ya biya da hadisin ibn sayyad cewa ga kafuri ma an haife shi da kaciya yana daga cikin dalilan da za a kore wa annabi ita. Ka zo da ita? Ban zo da shi ba. Yana amma akwai su da akwai asuwa. Yana a karanto mana inda ya buga misalin da ka buga a kokarin korewa cewa Kafin a binciko? dan a tabbatar da cewa ba a haifi manzala haka ba, suwana da suwana ma haka aka haife su, wanda wannan dama shi ne mu abin da ta raba. Kafin a kai ga binciko na ibn qayyim a babi ɗaya ya kawo shi yana maganar haihuwar annabi da kaciya ya kore kuma ya kawo maganar ibn sayyad, wanda dukkanin malaman da muka kawo wanda suka ce an haifi ibn sayyad wanda shine makasudin su tabbatar da haihuwar da kafirai da wannan sifa dan su karfafi dalilin su na kore ta daga annabi. In ka fahimce ni, idan ana tarihin wani mutum ana faɗin kasa ismail da aka haife shi ko mu bai zakan haihuwarsa wani abu ne daban. In ana magana manzala wani abu ne daban. Mu ko kuma ce ni tambayar da nake wani malami ne ya jero maganarsa wajen tabbatar da kore wannan hadisan ya kamanta cewa ai ba kamantawa tare da girmama. to ya goya Abin goya shi ne na ce za ibn qayyim za a bude yanzu. a karanta. Yawa to kafin a bude na ibn qayyim ga littafi a hannuna na al-imam as-sakhawi alamuddin as-sakhawi al-misri al-shafi'i ya rasu hijira tana da shekara 642 yana korewa annabawa sifa kuma ya ce dalili saboda kafirai suna da ita. zan karanta wajen a cikin suratul a'raf aya ta 85 wajen faɗin Allah madaukakin sarki wa ila madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. sai ce wannan kalmar bayyana abinda ayat take nufi dan wanda sako zai je gare su. Allah ya ce mun tura wa adawa mutanen Madiyana dan uwansa annabi Shu'aibu yace ya ku mutane na ku bauta wa Allah ba ku da abun bauta koma bayan sa, hakika ni na zo muku da hujja daga wajen ubangiji. to shine sai al-Imam Sakhawi yace walam yubayyin bayyinata Shu'aibi. Allah anan bai faɗi mecece mu'jizar annabi Shu'aibu wace ita ce bayyana da sai ya ce fakila wasu malamai sun ce innahu kana a'ama da makaho ne shi annabi Shu'aibu thumma absara sai idan sa ya bude thumma amiya sannan ya sake makancewa thumma absara sannan idan sa ya sake budewa. sai Imam Sakhawi ya ce wa hadha da'if, wannan magana ba ta da inganci, tana da rauni saboda me yace li annal basara ba'da al-ami ko ba'da al-ama, domin budewar ido bayan makanta ya kauli na farin minal muslimina wa li nafarin minal kuffari fala yakunu mu'jiza. kafirai suna samu musulmai suna samu don haka ba zai zama mu'jiza annabi ba. ina kyautar san ko ba a fito da wannan ba kamar wannan ya wakilce mu.